Don daga kan naira 2,000, 3,000 zuwa 10,000, 50 zuwa 100,000 bai maka kaɗan ba a rana. So this video is for you. So guys, in ba ku manta ba kwana biyu da suka wuce na muku video har guda biyu akan wannan site din. So kamar yadda na faɗa muku wannan platform din ana making kuɗi. You know, a cikinsa sosai da sosai don kusan kullum na yi wannan a cikinsa. Kamar yadda za ku gani. So kamar yadda na faɗa muku in dai waɗannan kuɗin ba su ma kaɗan ba, so a cikin wannan site ɗin is possible kullum kana samu, ko kuma duk bayan kwana ɗaya ko bayan kwana biyu kana samun waɗannan kuɗaɗen da na faɗa muku. And then a wannan bidiyon zan nuna muku step by step yadda nake yi a cikin wannan site ɗin. So before mu fara bidiyon, kar ku manta da subscribe ma channel nan, ku yi like ma bidiyon nan, sa'annan ku share din shi. And abin da ya burge ni da wannan site ɗin shine baka buƙatan ka yi risk na kuɗi mai yawa, you know. So ba buƙatan ka yi deposit na kuɗi irin mai yawa nan, kun san yanayin yana you know kuɗi yake. So wani lokaci ka zo ka yi risking kuɗi masu yawa ɗin nan, you know. So da farko kafin mu fara wannan, kamar yadda na faɗa muku, ka duba ƙasan bidiyon nan za ku ga link, sai ka danna sai kai sign up na account ɗinka. Idan kai sign up na account ɗinka, da farko akwai $1 da za su baka. Idan kai sign up da link ɗina akwai $1, wato dala ɗaya da za su baka kyauta, you know. So za ka yi amfani da wannan dala ɗayan sai ka yi wannan a ciki, wanda idan suka baka wannan dala ɗayan, abin da kai kake bukata wato ka wannan ɗin shi shine kana bukatan ka yi adin wani $1 ɗin kenan, you know, which is ya dawo $2. So daga $2 nan za ka iya deposit, za ka iya zuwa ka siya product. So for now akwai wannan da na gano mana, wanda kun ga da shi yasa ma na sake yin bidiyon nan. A nan wajen da aka saka co-op din nan kamar yadda kuke gani. So akwai co-op da suke bayarwa a cikin group ɗinsu, suna ba da code. For example, zan muku dropping link na group din a description na bidiyon nan, you know, sai ka danna sai ka yi joinin. So kusan kullum suna dropping co-op, wanda idan ka je kai claiming wannan co-op din, which is za ka samu I think 0.5, kun ga kamar yadda kuka ganawa wannan. So za ka iya amfani, kun ga da dala ɗin da suka baka, abin da kawai kake bukata ka yi deposit shine $0.5. You know, so kai tsaye yanzu bari mu je cikin group din ku ga yadda co-op din suke. So kamar yadda za ku gani, wannan shine group din su na WhatsApp ne wannan. So zan muku dropping link din. Kun ga shi ne yadda aka saka today's co-op kamar yadda kuke gani. So wannan code din just yanzu abin da zamu yi yanzu bari na kofi wannan code din. Sorry, bari na kofa kawai duka. So after na kofa duka sai na wato ainihin goge wancan din kamar yadda kuke gani. So sai ni delete nan wajen haka. Okay, so sai na kofi nan. Alright, so sai ne code na shi. So kamar yadda kuke gani, wannan shine co-op code din, you know. So make sure sai kai join na wannan group din. So su kan yi dropping co-op, and idan kana da ma wasu tambaya duka a cikin group din nan, kai tsaye duka akwai agent din su a ciki. So sai mu zo yanzu, idan muka zo kai tsaye da me zamu yi, sai mu dawo wajen product kamar yadda kuke gani nan wajen da aka saka product, you know, ga wajen nan. So me zamu yi a nan wajen, a dan sama ga wani alama na bar na kunna wannan din so that yanda za ku fi gani. Bar na kunna bar na kunna wannan, bar na kunna. So yawa. So kamar yadda za ku gani, idan muka zo wajen product, a dan nan wajen kun ga wani dan abu nan ko, so sai mu clicking akan shi. Idan muka yi clicking akan shi, ko a nan wajen za mu zo mu saka wannan co-op code din nan kamar yadda kuke gani, sai mu danna claim. You see ba, kun ga gashi nan yanzu na yi claiming $0.5 $0.5, you know. So gashi nan sai mu danna akai da aka saka invest strategy now kamar yadda kuke gani. Wanda muka zo kun ga gashi nan yanzu co-op na samu ya kai na $1. So zan danna use. So okay, so kowanne yanzu ɗaya zan iya using da shi. So idan danna wannan use din, kun ga kai sabon sign off, akwai dama $1 da suka baka kyauta. To idan ka haɗa wannan $1 da suka baka da wannan co-op na 0.5 din, kun ga ya kama dala nawa? Ya kama $1.5, which is yanzu me kake nema? Kana neman kawai just $0.5 ne. Kun ga ko $5 bai kai ba. Idan ka haɗa za ka iya investment a ciki, wanda kuma idan ka zo gashi abin da yake abin da ya daɗa burge ni da wannan site din, kamar yadda na faɗa muku, shine after mutum ya yi investment akan wannan site din, wato ya siya wani product, ba wai
riban dai na cirewa, kun gane, saboda akwai site wanda za ku ga za a ce kan riban kaza kana cirewa a hankali sai ga daga baya sun zo sun daina feni. Yanzu kamar yanzu idan na saka naira 50,000, kun gane, na siya wani product na kwana uku wanda zai yi kwana uku kawai. So kwana uku nan nayi idan ya zo da uwar kuɗi na da riban da na samu duka zan iya cire shi a lokacin. So ina so sai in sake dawo, an ba so kuma shikenan sai in tafi abina. So abin da ya burge ni da wannan site din kenan, you know. So shi yasa kamar yadda na faɗa muku. Okay, so after ka yi wannan sai ka zo za ka iya zuwa ka siyi product. Yanzu bari na je in nuna muku yadda za ka yi deposit. So yanzu idan muka dawo wajen deposit, kun ga kamar for example let's say kai sabon sign up ka saka wannan kana da 0. nawa, kana da 1.3 $1.5 US, kana bukatan kuma dala 2 ne kawai. Kun ga which is kana neman $0.5 ne. Kun ga wanda kudin da bai ma kai 1,000 ba kenan. So me zamu yi anan wajen sai mu clicking akan button da aka danna deposit. So idan muka yi clicking akan button da aka danna deposit, so yanzu bari mu jira shi dan bude so that sai mu wuce kamar yadda kuke gani. So after mu ya kawo mu nan wajen kamar yadda za ku gani. So yanzu zamu yi deposit. Zamu yi deposit na nawa? Misali mu ce 0.5. So kun ga kwata 0.2 na sa anan 0.5. Kun ga kwata abin da zaka iya investment just you see ba naira 1,600 da wani abu. With naira 600 kawai zaka everyone kowa a cikin ku zai iya fara. So I think this is the kamar yadda na faɗa muku, wannan like is a big opportunity, you know, it's a big opportunity for you. So duk wanda da ya shirya yake wannan, kun ga kwata just abin da zaka iya risky bai kai ma 1,000 ba. So da wannan zaka iya fara after 3 years din nan zaka je ka cire complete wancan kuɗin, you know, zaka je ka cire. Yanzu idan da ka saka naira 600 da wani abun nan ko 700 ka siya wannan, kai amfani da wannan coupon din da suka baka ka siya, you know, kwana uku nan nayi kana zuwa fa duka kuɗin zaka cire. Kun gane, naira 3,000 nan da just na dala 2 in ka lissafa shi ya kai 2,000 da wajen 700. So in ka lissafa ka samu profit ya kai na 2,000. So in kana so zaka iya sake investing, in baka so kuma zaka iya cirewa. Just babu wani bata lokaci fa. So kun ga yanzu muna so za mu saka, but amma kun ga minimum nasu 1,000 ne. Kun gane, so minimum kamar yadda za ku gani daga kan 1,000 za mu iya deposit. So anan me zan saka? Sai in saka naira 1,000. Kun gane, sai in saka naira 1,000 ko sai in danna menene, sai in danna nan. Okay, sorry, magashi nan minimum ba naira 1,000 ba, sorry, dala 1 ne limit. Okay, like daga kan na dala 1 ko sorry, combatant ɗinsa ne nan wajen. Kun gane ya rikitar da ni. Combatant nan dala 1 to wannan nan limit daga 1,000 zuwa 1,000 nawa zuwa miliyan 1. So yanzu zan saka naira 1,000 sai in danna menene, sai kai clicking akan deposit. So idan muka yi clicking akan deposit, so za mu dan jira shi a nan wajen kamar yadda kuke gani. So muna jiran shi kai tsaye zai kawo mu nan wajen ga bank number, account number, ga sunan bankin, ga menene. Su kun ga ofe ne waɗanda suke ta ce akwai issue a wajen deposit. So already sun riga sun yi maganin wannan issue din. In ka zo yanzu zaka iya deposit, wanda yanzu zan nuna muku step by step. So kun ga yanzu na kofa account number din kai tsaye, yanzu zan zo cikin ofe dina. So idan na zo cikin ofe dina kamar yadda kuke gani, so kawai zan yi clicking akan nan wajen. Okay, so zan saka bank ofe ne. So make sure sai kai confirming. Kun ga sunan da yake nan wajen gashi nan fikuwa ne. So sai mu zo sai mu danna next, sai mu danna continue. So after na clicking akan continue, sai in danna menene 1,000 naira, sai in danna confirm. So idan na danna confirm sai in danna na okay. So gashi nan already na riga na yi deposit na 1,000. So kana yin deposit kawai sai ka dawo kamar yadda za ku gani. Gashi nan kuɗi ne yanzu wannan na deposit ya hau already. Wannan muka dawo kun ga gashi nan ina da 0.7 wanda shine yake daidai da wannan naira 1,000 da na saka nan. So kai yanzu idan suka baka me za ka yi? Already dama kamar yadda na faɗa muku, yanzu idan ka yi register da link ɗina akwai dala 1 da za su baka. So idan suka baka wannan dala 1 sai kuma ka yi amfani da wannan coupon ɗin da suka baka, sai ka haɗa su. Idan ka haɗa su which is dai baka nawa kenan 1.5. to ga naira 1,000 da ka saka yanzu.
So in aka haɗa kun ga ya ma wuce dala 2 kenan. So kawai za ka iya amfani da wannan daman kana zuwa sai mu yi selecting wani product a nan wajen. Kamar yadda za ku ga wannan mai 3 days ɗin nan. So sai mu yi clicking akan shi. Gashi nan minimum nashi za ka iya depositing daga dala 2 zuwa dala 20. So me za ka yi a lokacin kawai kan ɗaya ka danna dala 2. Kana danna dala 2 sai ka danna subscribe. So kana danna subscribe kamar yadda za ku gani ni da yake gashi nan sai na kun ga kuɗin na bai kai dala 2 ba yanzu a ciki. So kana yin wannan subscribe ɗin that's all, kana yi shi kenan. Wanda idan muka zo history in ba ku manta ba a last video da na yi gashi nan na nuna muku na yi purchasing na dala 10. Na siyo wani product na dala 10 kamar yadda za ku gani. Wanda kun ga yanzu like na so ma na yi muku bidiyon nan gobe ne, wanda gobe tana yi zan yi screenshot sai in saka muku a cikin group ɗinmu. So tomorrow na yi zan yi claiming wannan, wanda in kuka kalla like wannan kun ga wannan na farko da na fara siya na dala 2. Nan ma gashi nan na dala 2. A nan wajen kun ga wannan wanda na siya Daniel Foster gashi nan a date ɗin da na siya na dala 2. Kun ga lokacin da na yi claiming kuma duka na yi withdraw ɗin kuɗin. Nan ma kun ga wannan debit wane ne, kun ga shi ma ga lokacin da na yi withdraw na yi redeeming ɗin shi. Kuma duka na yi withdraw ɗin shi a lokacin. Kun gane? So abin da ya daɗa burge ni kamar yadda na faɗa muku dumo like yana yin waɗannan kwanakin da aka based on yadda ka siya ɗin. Idan ka cire kuɗin ka ya zo ka yi redeeming ɗin shi direct za ka iya withdraw na shi a cikin wannan ɗinka. Yanzu maimakon a ce yadda na saka dala 2 like wai ina cire irin yau in samu naira 100 ko in samu ina cirewa, kun ga direct zan cire kuɗi na duka. So yanzu ya rage nawa in na ga dama like in sake investing in na ji daɗi, in kuma ban ga dama ban shikenan na cire kuɗi na duka da riban da na samu da kuɗin da na yi investing duka na cire kamar yadda na faɗa muku. So ni already ina jin daɗi da yake account na ba ɗaya bane, akwai account shi yasa na ce muku like ina samun wannan da yawa. So akwai account da na yake da shi wannan ina investing da ɗan yawa, kwana ɗaya kwana biyu in yi mun za ku ga na ɗan samu riba na. So wannan platform ɗin like kuma before ɗan wannan based on yadda na ɗan yi research akan shi insha Allah za a ɗan amfana da wannan platform ɗin. And then kamar yadda kuke gani idan muka dawo cikin group ɗinmu na Telegram, so wannan shine group ɗin da na buɗe na Telegram. So make sure za ku iya joining, wanda akwai agent ɗinsu a ciki in ma kana da wani tambaya za ka iya yi kai tsaye. And then idan muka zo nan wajen referral nasu, so suna da tsarin referral program kamar yadda kuke gani. Yanzu kamar yanzu idan na yi referral ɗinka like sai kamar yanzu idan ka yi referral ɗin wani sai shi ma ya referral ɗin wani, shi ma ya referral ɗin wani, still kun ga kamar yadda za ku gani level 3 ɗin nan, level 1 level 2 zuwa level 3. So duka akwai commission da wannan site ɗin da su na baka, ba wai a cikin kuɗin da shi wancan ya samu ba, a just su ne da su na baka wannan commission ɗin kamar affiliate marketing kamar su kenan. So in kai investing wani za su na baka commission da shi, za su baka commission. Shi ma in yi inviting wani za su baka commission, shi ma wancan in yi inviting wani still kai dai da kana samun commission. It's like affiliate marketing kake musu, you know, kamar yadda na faɗa muku. And then kamar yadda za ku gani wannan shine ƙarin bayani ne wannan agent ɗin su saka game da yadda referral ɗin wannan yake. And then duk wanda ya shiga kuma kamar yadda kuke gani wannan shine main group ɗinmu na Telegram. So idan ka shiga za ka iya joining wancan group ɗin, akwai wasu commission haka da za su na ɗan rabawa, you know, akwai commission da za su na ɗan rabawa a cikin wancan group ɗin kamar yadda akwai agent ɗinsu. So irin wasu bonuses haka da za su ɗan raba. So anyone zai iya joining, suna fara zuwa lokacin wannan giveaway ɗin ko kuma wannan bonuses ɗin da za su raba ɗin, za ka samu daman samun waɗannan bonuses da za su raba ɗin. Okay guys, so idan kun ji daɗin bidiyon nan kar ku manta da subscribe ma channel ɗin nan, ku yi like ma bidiyon nan, and sai annan ku yi share ɗin shi, and kar ku manta da join na Telegram community ɗinmu da kuma WhatsApp group namu, za ku samu link nasu a description na bidiyon nan. Bye.